waye ya dauke ka aiki a ma'aikatar nan? Hajiya lafiya? Na ce waye ya dauke ka aiki da har zan ce ayi abu ka ce a'a. A dukiyar tawa ma sai ka nuna min gadara? To Hajiya ni amana aka dauke ni aiki a wannan kamfanin gaskiya. Saboda haka ban ga dalilin da zan dauki kuɗi in bayar ba tare da sa hannu ba. Idan na bayar an aka zo bincike wa za a yi kuka da shi. Kada Allah ya min shiru. Kar ka kama wani tsarin banza da na wofi. Dan kaga shekaran jiya na rabu da kai shine kake wani jijji da kanka da zan sa a dauko min kaya ka ce a'a. To dukiyar ta gidanku ce ko kuma kana da gado da ita? Ranke ya daɗe ke haƙuri yayi kuskure. Yalla bai. Cika duniya ina ta kokari na mallaka maka zuciya ba za na gaji ba ina yi da komai yana da lokaci in gane ka zahiran yau babu firgici zama zarani wata ina da tabbaci a sanar sanar rabbi za ya samu kai da ci alhamdulillah alhamdulillah subhanallah subhanallah masha cika duniya ina ta kokari na mallaka miki zuciya ba za na gaji ba izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa shi so ba zai ɓoye ba suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa shi so ba zai ɓoye ba duk bugun numfashi sanki ne ke da duwa zo ki min rarrashi raina ya bar yankunci duk bugun numfashi sanka ne ke da duwa zo ka min rarrashi raina ya bar yankunci ki tausaya ki bani zuciya in ririta nai alkawar kula zan bata ba mai damunta ke ce da makamai gimbiya da ke masarauta rayuwa in babu ke ba za ne karko ba